Allah subhanahu wa ta'ala wanda Allah a cikin hikimarsa wato ya sanya sakamako na aiki wanda mutum zai samu ranar alkiyama to ya danganta da aikin da ya aikata a nan duniya sakamakon da ka samu ranar alkiyama in alkhairi ne ka samu in sharri to ya danganta daga aikin da ka aikata makanka a nan duniya muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala muna neman gafararsa muna neman shiriya daga Allah subhanahu wa ta'ala kuma muna neman Allah tsari daga sharrin kawunanmu da abinda zukatunmu suke aikatawa wanda Allah ya aza shi ga hanya ta ƙwarya shirye da shi to ba za ka samu wanda zai karkatar da shi mai kai shiga mugunya hanya wanda Allah a cikin kaddarawa shi kuma bai nufi shi da shiriya ba ya batar da shi ba za ka samu wanda zai shirye da shi ba domin shiriya a hannun Allah take na shi da ba wanda ya cancanci abota ma bota ta gaskiya sai Allah subhanahu shi kadai na shi da manzo Allah ma tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi bawon Allah ne manzon Allah ne yakubayin Allah a takaice tsokacin wannan khutuba tana bayani aljaza'u min jinsil amal shine sakamako wanda zaka girba ranar alkiyama wanda za a baka gidan da baka bukatar ka tafi gidan da baka da wani shiri akan shi ka bar shi ya lalace kana tattalin gyaran gidan da zaka bari ko ka bar shi cikin farin ciki ko ka bar shi cikin bakin ciki to anan zaka yi aiki ne zaka samu sakamakon da za a baka ranar alkiyama ya ku bayin Allah babu shakka Allah a cikin hikima te wato ya sanya sakamako wanda zai ba dan adam ranar alkiyama ya danganta daga aikin da aikata mu akai ne a nan duniya kuma aikin in ma alkhairi ne ka aikata ma kanka a nan duniya har kuma ya zama karshen rayuwarka kana gabatar da wannan aiki kana gudanar da shi to a cikin amincin Allah zaka samu sakamako mai kyau ranar alkiyama don kuma ka bata rayuwarka a nan ka tulbure ta daga miyagun ayyuka ka lalata ta daga miyagun ayyuka baka azata akan ayyuka na kirki ba baka tsarkake ta ba baka tarbiyyantar da ita ba tarbiyya irin ta addini musulunci rayuwar taka to babu shakka zaka samu mugun sakamako ranar alkiyama in ka mutu a wannan halin Allah ya yi wannan domin bayan shi su san cewa shi Allah mai hakuri ne kuma masani ne da dukkan abinda bayan shi suke aikatawa kanka sa dan mana ya kai dan adam abinda kake aikatawa Allah bai sani ba ko bai ganka ba a'a kanka sa wannan dan mana duk abinda kake yi Allah yana ganinka kuma ya ganka ya ji ka kai aikata abinda zaka aikatawa zaka kuma dai a hannun Allah gama kullu shari ka kuma a hannun Allah ka girbi sharrin da ka girba a zamna a tattauna a cicciwa ne a zalunciwa ne ya za a yi ka koma gehe ka sa a sani ne a kashe wani ka tuna ranar haɗuwarka da Ubangiji ya kai bawan Allah duk tsawon da sa kai shekarar nan a duniya ha za ka mutu kuma za ka koma a hannun Allah sharrin nan da ka aikata makanka a nan duniya shi za ka girba ranar alkiyama to ya kai bawan Allah kafin mintutukan ko kwanuka ko kuma sati ko watanni ko shekaru suka rage maka kai kokari ka gyara kafin ka koma a hannun Allah ko za ka samu saukin tsayuwa a gaban Ubangiji subhanahu wa ta'ala sannan Allah kuma ya yi wannan ci ya sakamakon dan adam da zai samu a ranar alkiyama daga duniya domin Allah ya tsoratar da bayansa ya wa'azantar da su cewa su dawo su kama hanyoyin kwarai su riƙe addini riƙo na gaskiya ya ku bayan Allah Allah yana kudaitar da ku aikata alkhairi kuma yana tsoratar da ku daga miyagun ayyukan da ba su cancanta ba yana tsoratar da ku daga ayyukan da za su zama sadadin halaka zuwa ga wanda aikata su Allah yana tsoratar da mu domin mu aikata abin da zai nisantar da mu daga fadawa ta jahannama
ma'aikata abin da zai kusantar da mu zuwa ga aljanna. Babu shakka ma'aikata mugun aiki har suka mutu, to ba abin da za a saka musu ranar alkiyama sai mugun aikin da sun ka aikata wa mutane. Allah subhanahu wata'ala ce thumma kana aqibatul ladina asa'u su, karshen wa'inda suka yi mugun aiki a nan duniya, karshen abinda za su giba ranar alkiyama shine mummunan aiki. Karshen wa'inda a nan duniya sun bata rayuwarsu banza, ta tafi wurin zalunci, ta tafi wurin saba ma Allah. Ina za ka sabon Allah? Daga ina kake sabon Allah? Ina za ka munafuci? Daga ina kake munafuci? Baka da wani aiki sai wannan. Ina ba ka cin haram? Daga ina ka cin haram? In ba ita kace mutu ba za ka samu, koko in ba ita an ka samu mutu ba za a rayu ba. To babu shakka masu mugun aiki a nan duniya za su haɗu da mugun sakamakon da sun ka aikata ma kansu a nan duniya, matuƙa sun ka mutu akan wannan mugun aikin da suka aikata ma kansu. Saboda mi? Saboda sun ƙaryata ayoyin Allah. An tai musu wa'azi sun kawo da kai sun bijire, ba su ma damu da abin da ake karantar da su wani addininsu ko na rayuwarsu ko na ma'amalarsu ko na kasuwancinsu ko na zamantakewarsu da al'umma ta musulmi, ba su damu da wannan ba. Kawai me suke damu da shi? Ina za su ci? Me za su ci? Ya za a yi a samu kuɗi ko ta wani hali ko ta halin kaka? In dai an ka samu a nan duniya, to kunyar lahira mai sauki ce kai bawan Allah. Wallahi tallahi kunyar lahira duniya ta fi sauki bisa ga kunyar lahira. Lahira abadiyya ta, idan ka shiga ka shiga na nan zamana kake na dan lokaci. Allah ce wa mal hayatid dunya illa la'ibun wa lahawun wa zina, wa mal hayatid dunya illa mata'ul ghurur. Kwana nawa ne dole ya duniya ka tsaya ka bata lahira ka a nan duniya, wadda ka rige ka tafi ba magana dawowa kuma. Allah ta'ala shi gafarta mana. Saboda haka wa kanu bi ha yastahzi'un, kuma sun kasance ana karanta musu ayon Allah da hadisan manzo sallallahu alaihi wasallam, amma suna izgili ga masu karatu ko suna izgili ga abin da ake karanta musu na addini. Saboda haka Allah ya ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atin mithliha, sakamakon mugun aiki to shine mugun aikin za a saka masa ranar alkiyama. Ya ku bayan Allah, babu shakka aiki na kwarai huwa alladhi yabqa, shine zai rage ga dan adam mai hankali mai tunani, shine zai rage ga bawa. Ba abin da zai rage ga dan adam illa ma kasabahu, sai abin da aikata mu kanshi. Da zaran ka mutu to komai naka ya rage ya tsaya. In ka aikata aikin kwarai za ka same shi, in ma mugun za ka same shi. Ashe gare ka kokari ka aiki kwarai, aikin kwarai ko kai sanadiyyar aikin kwarai, yanda ko ka mutu ka samu sauƙin rayuwa a barzahu a cikin kabarinka. Ka bar ayyukan kirki ko ka gina makaranta ko masallaci ko kana taimaka ma bayan Allah masu kula da addini, wannan abin da ka basu ka mutu yana ta gudana, kana cikin kabari lada na zo maka. Ka aikata wannan ya fi ka aikata kana cikin kabari tsinuwa tana zo maka tun daga mutane. A ce ka mutu Allah shi ƙara nauyin ƙasa. Muni ne wanga abu. Ka mutu ana so ana yarda, kamar irin wannan halin da muke ciki. Wani suna mutuwa tsinuwa ma ɗaya za ta biyo bayan rayuwarsu. To menene wannan mugun aikin kana aikin da kake aikata ma kanka? Kana mutuwa ba mai ce Allah shi gafarta ma wani, sai Allah ya tsini ni ma wani, Allah ya isa mu daga wani, Allah shi ƙara ma wani azaba. Me yasa ba abin da ka ɓata ma rayuwarka sai tsinuwa da lalacewa? Kullun kulla shari, kullun gina shari, kullun shawara shari. Ya za a cuci wani? Ya za a zalunci wani? Ya za a ɗauke wani? Ya za a kashe wani? Ya za a ƙwace dukiyar wani? Shine kadai aikinka. To bawan Allah, kai kokari tunda rayuwarka ka tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah shirye yake mai karɓar tuban bawan shi a lokacin da ya tuba na kwarai.
Allah shi gafarta mana. Allah ce wa Allah salal insani illa ma sa'a, ba abin da ya rayi ga dan adam a ranar alkiyama sai abin da ya aikata ma kansa. Wa anna sa'ayahu sawfa yara, kuma aikin da ya aikata zai ganshi halar ci gaba gare shi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Yawma yatadhakkaru insanu ma sa'a, innahu qad ja'ala Allah likulli amalin natijatan, kowane aiki Allah ya san ya mai natija na abin da mutum zai samu. Wa bihasbi ma yazra kullu imrin yahsud, gongoron shukar da ka aikata maka kanka a nan duniya, to ita ce zaka girba ranar alkiyama. Ka shuka alkhairi, to alkhairin zaka girba ranar alkiyama. Har yanzu ne ka shuka sharri, sharri zaka girba ranar alkiyama. Wa min jinsi ma yaf'al yalqa jaza'ahu amamahu, kuma duk irin jinsin da ka aikata maka kanka zaka same shi gaba gare ka. Ya ci gore ga cikin littafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga Qur'ani da sunan manzo sallallahu alaihi wasallam, akwai ayoyi bayyane da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masu bayyanawa game da wa'aztuwa, ko tunatarwa game da wannan sakamako, da masu kyakkyawan ayyuka da kuma mugun ƙarshe ga miyagun ayyukan da dan adam yake aikatawa ta hanyar kyautatawa ko ta hanyar munanawa. Nami ya danganta daga abinda suke aikata wa kawunan su, da kuma abinda za su su masu mugun aiki karan aikin da za su samu kansu ranar alkiyama, gurgurdun abinda sun ka aikata ma kansu, kuma gurgurdun abinda sun ka gabata suwa a nan duniya. Wannan duk ya zo daga Ubangiji subhanahu wataala, cewa kwadaita suwa na da bayin Allah su tashi su yi aiki na kwarai, su nemi abincin halal, su gyara rayuwarsu daga miyagun ayyuka da zalunci da hasada da keta da annamimanci da ƙarya da zina da sata da dukkan abin da ya zama kaba'ira. Bayan Allah su gyara zukatunsu, su tsarkake zukatunsu daga miyagun ayyuka, domin su girbi ayyuka na ƙwarai ranar alkiyama, domin su girbi ayyuka ranar alkiyama. Ta haka ne Allah subhanahu wataala ya kwaitar da su, sannan ya tsoratar da bayinsa daga mummunan aiki wanda suka yi dumu-dumu a kan shi. Hayan zai bayan Allah ana dai ƙara tunatar da mu a kan mugun aiki da kyakkyawan aiki. Kwanukan da suka rage gare mu, ya zama wajibi ga kowane musulmi ya nemi yaya zai bauta ma Ubangijinshi. A hanya ko a kasuwa, ba za ka iya gane yadda za ka bauta ma Ubangijinka ba sai ka je makaranta ko ka je wuraren da ake darussa, domin ka san wane ne Ubangijinka, kuma wane ne za ka bauta ma, kuma yaya ya ci a bauta mishi. Domin ba a bauta Allah da hankali ko da wayo, dole sai da ilimi. Ilimin kuma wajibi ne ga kowane musulmi ya nemi ilimi na ya san yadda zai bauta ma Ubangijinshi. Ya zama wajibi ga kowane musulmi, don babu hujja ga dan adam ranar alkiyama na ya ce bai san abin da zai bauta ma Ubangijinshi ba. Babu wata hujja. La ta'tadhiru al-yawm innama tujzauna ma kuntum ta'malun, babu hanzari, babu ka hanzari. Allah ce ce kawai sakamakon da za a saka muku a nan lahira shine ayyukan da kuka aikata ma kanku ranar duniya. Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ce wa man a'rada an dhikri, duk wanda ya kaura kai daga ambatonmu, ya kauda kai daga karanta suwa ta Al-Qur'ani, ya kauda kai daga karanta suwa hadisan manzo sallallahu alaihi wasallama, ya kauda kai daga aikin addini, ya kauda kai daga dukkan wata karanta suwa ta addini ko wani aiki na addini ko wani iri ne. Babu ruwa ne kawai inda rayuwa ta same gaba can yake yi. Addini bai dame shi ba, sallah ba ta dame shi ba, azumi bai dame shi ba, zakka ba ta dame shi ba, to ballantana sauran sadaqoki. Allah ce wa man a'rada an dhikri, wanda ya kauda kai daga ambaton mu, fa inna lahu ma'ishatan banka, babu shakka zai rayu rayuwa ta kunci. Kuna kana ganin yana cikin fara'a, wallahi duk rayuwar da ba rayuwar addini ba tana cikin kunci, kuma babban kunci. Duk rayuwar da babu addini a cikinta, babu karanta son addini a cikinta, babu son addini a cikinta, babu son masu addini a cikinta,
kullun tunanin ya za a cutar da masu addini, ya gallaza masu addini, ta hanyar haka ne za a halakar da masu addini. Wallahi yana cikin kuntataccen rayuwa, yana cikin rayuwa mai kunci. Allah ce fa inna lahu ma'ishatan danka, yana cikin rayuwa wato mai kunci ta wahala. Banan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, Allah ce ranar alkiyama za mu tare shi yana makaho. Nasanin alkhairi, nasanin bai san abin da aikata makan shi ba. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma qala rabbi lima hashartani a'ma, yace bawan yace ya Allah nesa katta da ni makahu bala alhali kuma can duniya ina gani kuru-kuru. Nan duniya kana da idanu, amma idanun da ba su diba ma gaskiya kai amfani da ita, ba su duba ma inda alkhairi yake ka tafi. Kana da kunnuwa amma ba masu sauraron alkhairi don su shiga cikin zuciya ba. Kana da kafafu ba waɗanda kake tafiya wurin aikata alkhairi ba, kawai waɗannan ka sanya su a wurin halaka su, a wurin saba ma Allah. Kuma duk waɗannan gaban Allah zai tambaye ka a kan su ta yanda ya baka su, a ina ka sa su a gaban Allah ya kai bawan Allah. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalika atatka ayatuna, yace kamar haka a ranar duniya ana ma wa'azi a masallacin juma'a, a wuraren wa'azi, a wuraren karantarwa, amma ka kauda kai baka ma damu ba, ka kauda kai ka manta da ayyumu. Fanasita, ka mantar da su. Wa kadhalika al-yawma tunsa, ta yau ranar alkiyama za a mantar da kai. To ya bawan Allah, ina amfanin shekarun da kai kana jin daɗi duniya? Ina amfanin duke da ka tara duniya? Ina amfanin duk abin da ka aikata ma kanka a cikin duniya? Amma kawai gari ranar alkiyama Allah ya manta da kai, sannan kuma ya halice ka nan don ka bauta mishi, ya halice ka don ka san yadda za ka bauta mishi. Kana nan ka rayu rayuwa shekara 40 50 60, amma baka san ma amfanin da rayuwa ka ta yi ma ba don ka abin da za ka girba ranar alkiyama. Saboda ka bayin Allah, Allah madaukin sarki ya ce alladhina kafaru, wayanda suka kafirta, suka butulce ma dokokinmu, suka butulce ma ni'imar da Allah ya yi musu, suka butulce ma abin da ake karantar da su, suka kafirta daga barin addini, wasaddu an sabilillah, kuma suna kokarin su kange wa'ensu daga fahimta addini, su kange wa'ensu daga gane addini, su kange wa'ensu daga karantar da addini, a ɗora malamai a gallaza musu. Wannan kangewa daga addini, malami ya faɗi gaskiya, to yanzu shi an mugun malami, ya za a yi a ɓatar da wani, ya za a yi a halaka wani? Wasaddu an sabilillah, su kange daga sanin, kange mutane daga sanin addinin Allah. Allah ce masu wa'innan siffa zidnahum azaban, dama dai kafirai ne suka mutu, makuma su wata jahannama. Sai Allah ce zidnahum azaban, za mu ƙara musu wata azaba fauqal azabi, sama ga azabar da suke ciki. Saboda me? Bima kanu yufsidun, na ɓannar da suka yi a nan duniya bayan suna kafirai, kuma suna ƙoƙarin su kange mutane daga gane addinin, su kange mutane daga gudanar da addinin. Masu addini ne kaza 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 kaza, su ne suka kaza suka kaza, kun ba kun bane faɗin gaskiya, faɗin gaskiya. To Allah ya ce zidnahum azaban, za mu ƙara musu azaba fauqal azabi, sama ga azabar da suke ciki. Bima kanu yufsidun, na abinda sun kasance suna ɓanna can duniya. Allah subhanahu wa ta'ala, ayyuhal muslim, ya ku musulmai, inna nata'ij allati yaraha al-insan, sakamako natijar da ɗan adam zai gani wanda zai same ta a gaba gare shi ranar alkiyama, ko a nan duniya ko ranar alkiyama, babu shakka wannan ya danganta ga sakamakon aikin da ya gabatar ma kanshi. Saboda haka faman hafizallaha, duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, ya tsare Allah, ya ji tsoron Allah duk inda ya samu kansa, a shi kaɗai yake ko a cikin taro,
yasan Allah yana ganin shi lokacin da yake aikata abin da yake aikatawa yasan tunanin cewa abin nan zai aikata na sakon Allah to Allah zai tsare shi gaba ranar alkiyama ya tambaye shi tsaya wannan zaluncin zai zuwa ga wani za a kwatan ma wannan wanda ya zalunta abin da ya zalunce shi ya kiyaye Allah kenan yasan duk abin da zai yi a nan duniya fa Allah yana gani ne kuma yana jin abin da yake aikatawa kuma ya umurci masu rubutu su rubuta to duk wanda yayi wannan ya kiyaye Allah daga waɗannan abubuwa sannan kuma ya cika alƙawari na tsakanin shi da Allah zai bauta mai shi shi kadai ba zai haɗu da wani a wurin bauta ba zai shirka da shi ba kenan babu shakka hafizahullah to wannan bawan Allah zai tsare shi da dukkan wata cuta zai tsare shi daga dukkan wani azzalimi wanda zai zalunta ta matuka ka tsare Allah ka ji tsoron Allah ka kiyaye dokokin Allah ka tsare sallah a cikin lokacinta da sanin hukuncinta da sanin dokokinta da sanin yadda ya kamata ya baka dukiya ka ɗebe ta ta hanyar da Allah ya ce ka ɗebe ka kyauta ta zuwa ga mutane to kai ma Allah zai kokari ya tsare ka duk abin da zaka aikatawa Allah zai shiga gabare ka ba zaka aikata mugu aiki ba sai ya aza ka ga hanya ta kirki zamu rami ka ji tsoron Allah ka tsare dokokin Allah tun daga nan duniya bayan haka wanda ya cika alƙawari ga Allah kuma Allah zai cika mai alƙawari wa man dhayya dhalik wanda kuma ya walakanta da dokokin Allah ya kunna uwa shagu da addini bai damu da shi ba bai damu da addinin ba bai damu da yanda addini yake ba bai damu da shi karan kanshi wa ya halice shi kuma don me an ka halice shi menene makasudin halitta ta bai damu da wannan ba to babu shakka bayya Allah to Allah zai banza da shi ranar alkiyama Allah zai manta da shi banza da shi ranar alkiyama kuma zai cikaro da mugun sakamakon da ya aikata maka ne a can duniya babu shakka Allah ya ce wa man ahsan wanda ya kyautata wajada jaza'ahu hasana zai samu sakamakon shi mai kyau ranar alkiyama wanda ya munana kuma za a azabtar da shi azaba irin azaban munanawa da yayi a nan duniya saboda mi wama rabbuka bidh-dhallami lil 'abidi Allah bai zan mai zalunta bayan shi ba abinda baka aikata ba Allah shi sa maka a'a Allah mai adalci ne gurgudun abinda ka aikata maka kanka na sakamako sai dai a rinka kara maka na zanubai ba za a kara maka ba kullun kokari aka yi yaya zaka neman gafara Allah shi gafarta maka Allah sai kai ka dawo ya kai bawan Allah daga mugun aiki zuwa kyakkyawan aiki domin a canza ma mugun aiki su koma kyakkyawan aiki Allah kullun hakiki bukata zuwa ga bayinsa bai bukatar bayinsa su halaka kullun sai kai bayinsu bayin Allah su shiryu zama cikin mutanen kirki na'am wa ma rabbuka bidh-dhallami lil 'abidi ubangijinka bai zama wato mai zalunta bayan shi ba Allah ya ce wa aufu bi ahadi ku cika alƙawalina wanda ni muku cha za ku bauta mini tsakanin ku da ni ba za ku hada da kowa ba za ku bi umunnina za ku bi karanta sunan manzona tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ufi bi ahadikum ni ko in cika muku alƙawalina alƙawalin duk wanda ya mutu ba zai shirka da Allah ba Allah zai kafirta mishi to ka cika alƙawari da wannan tsakaninka da Allah shi ma Allah ya ce zai cika alƙawari tsakaninka da shi wanda ya tsiyo ayyuka na kirki ya aje maka ne Allah ya ce nazidu lahu fiha husna za mu ƙara mai kyakkyawan aikin da aikata kana ta aikin kwarai Allah shi kuma yana ƙara maka kana aikin kwarai yana ƙara maka dan me dan yana son ka aikin ka aikata aikin kwarai din saboda mi inna allaha ghafurun shakur Allah mai gafara na daga zanuban da bayan shi suke aikatawa kuma ya godewa ne ga masu ibada masu kyautatawa zuwa gare shi wa ma asabakum min musibatin ya ku ba Allah ku sani duk abin da ya same ku na wata masifa
ko wani bala'i da ya soka zuwa gare ku fa mimma kasabat aidikum to ya ta'aliqantuna daga abin da kuka aikata ma kawunan ku kenan ba wata masifa wanda za ta samu dan adam face shi sanadin samu wannan masifa zuwa gare shi duk abin da kuka samu na wani tashin hankali ko wani firgita to ya danganta daga aikan da bayi suka aikata ma kansu kuma a ƙarshe Allah ya ce wayafu an kathirin kuma aika ma na lafi da yawa Allah zai kawo da kansu gare su kenan kaɗan daga cikin laifukan da muke wa Allah shi yake sababbar da kunkuɗa mu na wannan masifa da muke ciki babu shakka haka ne in muka kalli rayuwar da muke ciki kowane buri ne ya zai zalunciwa ne ya zai cuciwa ne ya zai sa a cuciwa ne duk wannan kashe-kashe da ake yi da ɗauke-ɗauke aka yi akwai hannun ɗaiɗaikun Hausawa daga cikinmu da in babu wani abu ba zai kasance ba bayuwa kashe gari mutum baka san halin da shi ciki ba baka san shirin da yake ciki ba to bayan Allah ka sani a matsayin inda musulmin kirki kake wannan aika da kake yi to kai kokari ka tubu zuwa ga Allah in kan mutu akan wannan ha to ka shirya ka tanadi amsar da zaka ba Allah ranar alkiyama na wa'inda kai sanadin su ko kai sanadin dukiyar su ko kai sanadin rayuwar su ka gaya ma Allah ga dalilin da ka sa haka in ba haka ba to bayan Allah ku tuba masu wannan aiki na gida da daji ku yi gaugawa ku tuba wallahi Allah ba zai yahe maka haƙƙin wannan adam ba wallahi tallahi Allah ba zai yahe maka ba haƙƙin wani wanda ka zalunta a nan duniya baka aikin kirki na ibada ba ballantana a dibi ibada ka a baka ka kenan duk zunuban bayan Allah ranar alƙiyama su za a kwaso a kabura maka Allah ya kawo ga mala'iku khuzuhu faqulluhu thumma aljahima sallu to wace riba ka ci duniya ka tara kuɗin za ka tarawa ka mutu ka bar su haka kenan kai aikin banza ka rayuwar banza duk rayuwar ta tafi banza duhi to amfanin rayuwa da arzikin da ya baka da Allah ya baka amfanin su ka girbe su ranar alƙiyama su samo sanadin tsira ka ranar alƙiyama Allah ya baka hankali ya baka tunani ya bambanta ka da dabba don ka san abin da za ka aikata ma kanka don ka san Allah ya halicci gida biyu akwai gidan aljanna akwai gidan wuta kuma tabbata kowane sai an shige shi to kai kokari kai aikin da zai sababban ma shiga aljanna ka gudani wanda zai sababban ma shiga wuta kowane dan adam yana da gida biyu misalan gida ɗaya a nan duniya ko ke gida ɗaya a wannan gari gida ɗaya a wannan gari amma kullun nan da kake cikin gidan sai kokari ka gyara kai gina mai kyau kai mai plaster kai mai tiles ka sa dukkan wanda kake sawa kuma kana da gida biyu ga wancan gidan wancan kuma dole sai ka shiga wancan gidan ba makawa dole sai ka shiga ko ai ma wanka a gina rami a saka ko a kone ka dai sai ka shiga kabari sai ka zamna dan rayuwa tana ga hannun Allah kuma ita ce za a kunkuɗa ma azaba rayuwar ka ta za azabta ba jikinka ba to kana kokarin ka gyara wannan gidan kullun haka muke buri mu gina gidaje mu gyara su mu sai abin hawa eh ba laifi bane mu yi amma kuma manta da kabarin mu wani tare ne muka mishi wace gina muka mishi wani aiki muka aikata maka wanda za mu ji daɗin kwanciya a cikin shi to kai kokarin kana da gidanka kana ta kokarin kai ta gina mai kyau kila ma ka gina gida ka ga tsohon yayi na bari ka zo ha gina sabon gida wanda ake yi in town to maga gidanka can wanda za ka tafi ba komai sai kaya da masai da shara da matacin kwalabe kazam sai aka zo aka ce to yanzu na ana bani ana son ka bar wannan gidan kuma can za ka komawa ya za a yi kuma dole sai ka bari me yake nan ita ce mutuwa ka gama komai da komai wala inna mal mautu tafiruna min fa innahu mulaqikum kuma turaduna ila alimin al-ghaibi wash-shahada aina ma takunu
idrukum al-maut wa law kunti fi burujin mushayyida bi inda kake sai mutuwa ta same ka to ban Allah na'am to ban Allah mai kokari mu gyara gidajen mu mu gyara zaman mu lafiyar mu kafin mutuwa ta zo kuma an nuna lokaci yayi ubangiji Allah shi gafarta mana zanuban mu Allah shi mana jagoranci ga ayyuka na kirki Allah muna roƙonka ka ba mu zama lafiya Allah ka mana zama lafiya da kwanciyar hankali muna ƙara roƙo gare ka ya Allah bayan ka masu wannan aiki in akwai masu labantu shirye Allah ka shirye da su in babu Allah ka san halin da muke ciki dare da rana Allah kai mana maganin su Allah kai mana maganin su marasa lafiya gida da asibiti Allah ka ba su lafiya matattun mu Allah shi gafarta musu Allah masu hali masu kudi suke taimaka ma addini ka san su dare da rana na bayyane na boye Allah ka taimaka musu ka tsare dukiyar su wanda suke taimaka musu sunci ba su da Allah kai sara musu Allah ka san muna da bukatoci daban-daban kowa yana da bukata Allah ka biya mana bukatoci mun alkhairi Allah ka biya mana bukatoci mun alkhairi ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا عليك توكلنا وعليك كرمنا وعليك المصير فسبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك وقوم إلى صلاتكم وحكم الله سبحانه وتعالى